na yi wata alkawari ku shaida a gaban ku gabaki ɗaya daga ita babu wata ba ita kanai sai insha Allah a rayuwa mai zo kai Allah ya sa sanda zai kar aure ina da waya da data amun shaida ranar abaza capacity kuma mun ce duk ranar da ya ce zai kara ta kira mu zai ga gangami oga teknolojiya ki kuskure sista da kika bari a kai miki wannan alkawarin wallahi da ba ai ba da yafi abokin na aboki haka ma Allahi baban mu ya fada wa matarsa ta farko daga baya dai sanda ya karo biyu har da mamata trust rijalo at your own risk Surayina ya ce min ni ma ba zai min kishiya ba ku shaida yayi mata karya a gaban kowa Dijango yayi alkawari kuma na rantsa in ka karya alkawarin nan sai ka je salliyawa kana kara aure social media sai ta gagare ka hawa da kuma wannan baiwa Allah ya shi sani da dai kokarin da dai akwai wani shararren turare da na so maka nace sai na kawo maka da Sister Allah ya sada gaske ya kai rijalu ba tabbas Allah ya kai mu ranar da zamu dauko wannan bidiyon domin maimaici dan mukan mun san waye ne rijalu zamu yi sai